bani na baki mi musayar soyayya kin yi da shi a zuciya ke kika zo ki daya. Bani na baka mi musayar soyayya ka yi da shi a zuciya kai ka zamo na daya. Soyayya yau na san matsaya na rike alkawari na ki masoyiya na bibidar a sanadi na ki dariya ga zuciya ta rike ta amana mai sirri na junan makare da ki tona yau da yar manuniya ta riga ta nuna kin zama ki gudu sa gudu na bare miki zuciya yayye yayye. So idan ba naka umma da abba sun saka mana albarka na rasa ka ranar ne zan bar duniya. Na ji daɗin soyayya tun da na samo mai kunya ga ladabi gun taɗiyar baba. Me ya fi kauna daɗi ne tuntuni ni dai na gane ba wani sarki in ba so ba. Labarin zuciya fuskata kika duba kika gane ranki ba zan so in bata ba. Ke na fi so ni ke na fi kauna da ke na yi burin in kare rayuwata. Shakuraman ka na yarje tare da kai zan soyayya za ka ji daɗi a zaman ka da ni. Masu ɗagawa ko bori ne sha'anin so suka koka ni kwarabo na zan janja ni. Sai ka sani kai na daban ne gara ga mata na baka mi yi musayar ƙauna ba ni. Ja ni muje duk inda za ka je zan ji da kai a so ka min na gata. Bani na baki mi musayar soyayya kin yi da shi a zuciya ke kika zo ki daya. Bani na baka mi musayar soyayya ka yi da shi a zuciya kai ka zamo na daya. Sauti daga areoflog.com.